A cikin ƙasarmu Najeriya mai cike da ɗimbin tarihi, arziki, ilimi, noma da kuma ɗimbin ma'adanai masu tarin albarka da ke kwankwance a ƙasarmu Najeriya. A cikinta ne Allah ya fito mana da wani basarake, gwarzo, haziki mai riƙon gaskiya da amana, wanda Allah ya hore wa ɗimbin ilimi, wanda yake ɗan uwa ne, wa ne, uba ne, kaka ne, kuma Allah ya hudo mana da shi a arewacin Najeriya kuma jiharmu ta Niger. Cikakken ɗan ƙasa ne mai kishin gaskiya da adalci. Sunansa Barrister Muhammad Indarani San, Senior Advocate of Nigeria. Barrister Muhammad Indarani San ƙwararren lauya ne da Allah ya albarkace shi da tarin ilimi na boko da na addini, basira da hangen nesa ga kuma cikakkiyar ƙwarewa. Allah ya yi masa baiwar da ba duk ɗan adam ya yi wa ba. Duk inda aka kai masa kes, kotu ce ta gida ko ta ƙasashen waje, nasara ce take tare da shi. Indarani San, wato Senior Advocate of Nigeria, mutum ne wanda ya sadaukar da rayuwarsa, dukiyarsa da kuma lokacinsa wajen kare gaskiya da adalci a kuma dukkan matakai na yau da kullum. A cikin Najeriya da Afirka kai har ma da duniya baki ɗaya. Barrister Muhammad Indarani San ya kafa tarihin da ba zai taɓa shuɗewa ba. Indarani San yana ɗaya daga cikin mutanen da suka fahimci mahimmancin shari'a da adalci. Kamar yadda shugaban ƙasarmu Bola Ahmed Asuwaju Tinubu yake jaddadawa. Shi ya sa Indarani San ya yi tsayuwar daka wajen ganin ya tallafa wa manufofin shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu. Musamman wanda yake tabbatar da gaskiya wajen tsabtace ayyukan gwamnati daga almundahana, cin hanci da rashawa. Barrister Muhammad Indarani San yana tunatar da shugaban ƙasa da kuma sauran 'yan Najeriya cewar duk wanda yake da buƙatar zama ko kuma riƙe wani mukami a ƙasar nan ko kuma wani aiki na gwamnati, ya zama wajibi da ya bayyana ƙadarorinsa kafin shiga ofis da kuma bayan ya sauka daga ofis ko kuma ya gama aiki. Domin da haka ne za mu san waɗanda za su riƙe mana gaskiya da amana domin a samu shugabanci na gari. Barrister Muhammad Indarani San basarake ne mai daraja, mai riƙe da sarautar kuliya hukuncin nufi a jihar Niger. Senior Advocate of Nigeria, ƙwararren lauya ne, mai hangen nesa da kuma kishin al'ummarsa, wanda ya ɗauki adalci a matsayin ginshiƙin rayuwa. A yau, muna da irin wannan mutum mai tsoron Allah, mai gaskiya, mai kishin ƙasa da al'ummarsa. Mutum ne wanda yake ganin shari'a ba wai kawai a takarda ba ce, hanya ce ta gyara rayuwar al'umma, adalci da kuma ci gabansu. Ya kamata mu tashi tsaye don mu yaba masa a matsayin jarumtar da yake a matsayinsa na ɗan ƙasa na gari. Mu koyi gaskiya, mu kuma tsaya a kan riƙon amana. Mu tsaya a kan adalci da kuma soyayyar junanmu, domin gaskiya tana da tushe. Indarani San yana ɗaya daga cikin masu kafa wannan tushe a Najeriya. Barrister Muhammad Indarani San, kuliya hukuncin nufe, gwarzon shari'a, gwarzon gaskiya kuma gwarzon 'yan Najeriya. Gaskiya, adalci, riƙon amana su ne ginshiƙin ci gaban ƙasa da kuma kowace irin al'umma. Allah ya kare ƙasarmu Najeriya, ya tabbatar da adalci akan dukkanin shugabanninmu. Allah ya ba shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu damar ƙarasa ayyukan da ya ɗauko yi a Najeriya. Allah ya ba shi ikon yin amfani da irin shawarwarin da su San Indarani suke ba shi.